Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. In na ci gaba da bada uzuri zan ɗau lokaci ba tare da na yi bidiyo ba. Insha Allah za mu shiga wata sabga ta daban, wato magana akan digital marketing. Dalili ko shine saboda dukkanin kasuwancinmu na traditional kasuwanci da muka saba da shi, ma'ana na gargajiya ko in ce na al'ada, kusan yanzu ya cirata ya kuma wato ainihin digital marketing. Wai menene ake nufi da digital marketing? Na farko dai ita kalmat marketing dama daga kalmar market ne, an samu ta ne daga kalma ta kasuwa, ma'ana market. Kamar mutum ya ce ina son in je kasuwa, I want to go market, ko I want to go to the market, ina son in tafi kasuwa. To wannan kalmar marketing an samu ta ne daga ainihin kalmar market, kamar yadda muka ce wato ainihin kasuwa. Ita kuma digital kalma ce wadda ba mu da ita a cikin ainihin Hausa kai tsaye. Duk wani abu wanda ya shafi wato ainihin kamar in ce na nambobi haka, wanda yake yana da tsari na a tafa shi ko a tattaba shi, to ana kiransa digital, kamar yadda muka saba a ganin a fasarori daban-daban. Saboda haka ba irin kasuwanci ne da kamar aka saba da shi ba, wanda zaka zo bakin shago ka ce kana son a baka atamfa ko a baka yadi ko a baka shadda. Shi kasuwanci ne wanda shi ma za a iya sayar da irin waɗannan abubuwan, to amma zaka sanya su ne online, ta yadda idan ka sanya su online zaka sanya su, ka sanya hotuna, ka sanya farashin su, sannan ka sanya yadda za a yi a saye waɗannan hajojin gari ka. Wannan shine digital marketing. Kuma ƙarƙashin digital marketing akwai product ɗin da aka saba da shi irin physical wanda aka saba, kamar yanzu irin sai da atamfa kamar yadda muka ce, ko yadi. To amma kuma akwai abin da yake a shi wannan abin shi karan kai ne, ba wai physical ne ba. Kamar kila sai da littafai online, irin littafan da za a buɗe da kwamfuta ko kuma a buɗe su da waya, ko kuma a irin software haka, ko irin wani abu da shahi website, irin plugin, irin kila script ko kuma irin themes wanda ake sai, wanda na san duk wanda yake ganin abubuwa online ya san cewa dole akwai free akwai na saisuwa. To kamar irin wannan abubuwan suna cikin abubuwan da ake kira su makaransu digital product. Bayan digital marketing to kuma akwai digital product. To a takaice yan uwa, wannan shine kaɗai daga cikin bayani na ainihin digital marketing. Insha Allah bidiyon mu na gaba zan yi bayani akan yaya digital marketing take a Najeriya, ya kamata ka yi amfani da ita wurin haɓaka kasuwancinka, sannan ta yaya kamata kai ka sanya ta yadda zaka wato fara kasuwancinka in baka fara ba, in kuma ka fara ka faɗar da shi ta yadda zaka samu customer da yawa, saboda yanzu duniya an riga an ci gaba. Daga cikin misalan kun ga akwai Alibaba, wanda kun san wannan website din, kamar irin Jumia a nan Najeriya, kamar Konga. Su suna amfani da digital marketing ne ta hanyar tallata hajojinsu, kuma kuna ganin suna samun nasara kwarai da gaske. A takaice yanwa, layin nan da kake amfani da shi ko kuma data da kake amfani da ita digital product ne. Saboda haka dan ba data ba kuɗi ne aka baka ba, ko kuma a wani abu ka baka, kana amfani da wani abu ne wanda ka baka dama ka yi accessing ko kuma ka yi browsing har ka ga wannan bidiyon da kake kallo a halin da ake ciki yanzu. Saboda haka wannan shine ake cewa digital wato marketing ko kuma digital product karkashi. Amma in Allah so bidiyon mu na gaba ka bayyana ce, za mu yi cikakken bayani wanda za mu nuna menene ake cewa digital marketing, yaya kashe-kashen digital marketing take, ya kamata mutum shi rungume sa, ya kamata mutum shi kalle sa, kuma yaya bambancin sa yake da shi da ainihin traditional marketing da aka saba da shi. Ku biyo mu a bidiyo na gaba.